masoyi na gata na arziki na mai ce tamarin saiwa share mun gumina mai kaunar maranar gumma ba zai kaurace ba. Shine yarbawa kowa yanci amana ya nemi da yin aikin barna ko iyana umarnin sagun mai zaman damke lamana tashin hankali barna su zamo ba da mu ba. Zaman lafiyawa ne don sarki a daɗi amfanin saban guda wanda ya kaurace ba. Aure za na ɗauka asalin tushe na kowa kuma shi za na ɗauka inuwa ta gun shakatawa jin daɗinsa sai da zaman lafiya na yi tunawa in har babu bai share hawayen zuciya ba. Babban arzikin ka zamantowa lafiyayye in har ka zarta fato kunci za yayi in har babu ka ga idanu na yin hawaye to ashe lafiya ta zama gata ba kaɗan ba. Zaman lafiyawa ne don sarki a daɗi amfanin saban guda wanda ya kaurace ba. Ita kan lafiya in akwai mai ke ba ta karfi to ku ce mun zaman lafiya shi kan ba ta marfi aiki ne gare mu ko babba ya zan mun yi zurfi na zaman lafiya ba neman tashin hankali ba. Arziki daɗi gare shi tana ka gani ba dan kaɗan ba. Arzikin yaya kuɗi ilimi ni'ima ce ba kaɗan ba in an baka sai kai godewa ba zai gumi ba. Jin daɗinsa sai da zaman lafiya na yi duba. Zaman lafiyawa ne don sarki a daɗi amfanin saban guda wanda ya kaurace ba. Da zaman lafiya an ka tunanin me za a samar ya zamanto ci gaban jama'a daga karshe har a koyar sai da shi shugaba ke zaunawa har ya bayar aikin ci gaban jama'a ba wai faduwa ba. Har ma na tuno ko shi mai kawo nishadi mai sa ai dogon hira na yanzu mudi ko shi bai yiwu sai da zaman lafiya daɗi in har babu baki ba zai yiwu dariya ba. Lafiyawa ne don sarki a daɗi amfanin saban guda wanda ya kaurace ba. Ilimi na addini boko don zamani na makarantun islamiyya da na wayan lokaci na koyarwarsa ayi zaman lafiya ba iyana domin shi ke kawo komai da riba. Kasuwa ita ce hanyar saukin rayuwa fa ka siya koko ka je ka siyar yarin tako da tsufa fata boduwa sai in harba harbi da jifa shine babbagowar alkhairi ba kaman ba. Lafiyawa ne dan sarki a daɗi amfanin saban guda wanda ya kaurace ba. Neman lafiya asibitoci man ka nema can ne likitoci ke aiki don taimaka ma da zaman lafiya za
wajajen sai ya fama in har babu zama likitocin ba za su je ba. Hanyoyi na yin sufuri su ma arziki ne, sai da su za a yi safarar kaya don mutane. Da zaman lafiya an ka biyo hanya ka gane in har babu hanyar nan san ba za zaman lafiya wane dan sarki a daɗi amfanin saban ga guda wanda ya kaunace ba. Noma ma ana yi domin samu abinci, shine ke rike jama'a tushen kasuwanci, shine zumuwar zaki mai kaudar da daci. Da zaman lafiya daɗi kan zo ba kaɗan ba. Kiwo ma muna yi domin shi ma da daɗi, tushe ne na huce takaici domin nishadi. Nazarin yalwatar sagare kai zan babu raɗi, shi ne za ka mura aminci ba mun sami ba. Lafiya wane dan sarki a daɗi amfanin saban ga guda wanda ya kaunace ba. Dan uwa sai ka zama hadam don kawo lamana, kar ka zama mai yawan hadari mai zafi da kuna. Shaidan mai yawan lana tushen haika barna, matsiya ce kiyama ba zai san arziki ba. Ya sa gyatumarsa gudu, ya sa babansa kuka, ya sa yan uwansa suna kukan babu harka, ya sa ai ta zagi na uwa ta yi har da duka. Watakin rinkiya ma ba zai samu rabo ba. Zaman lafiya wane dan sarki a daɗi amfanin saban ga guda wanda ya kaunace ba. Ba a kaunar ganin sai zo goyin gun arziki na, sai dai gun siyata ba laifi sai ya zauna, domin dan siyagun alkairi baya rana. Shaidan mai dubu na fasadi ba dan kadan ba. To kira na gare ku ya zaman dan ke liyafa, ta zaman lafiya da mutane don kau da jifa. Kar mu zamto kirare domin tashin musifa, in hakan dukkanin mu ba zai zamto arziki ba. Zaman lafiya wane dan sarki a daɗi amfanin saban ga guda wanda ya kaunace ba. Godiya ta ga Allah domin nan zan tsayawa, ni aminu masoyin in ga zaman lafiya. Kauye na gari na tushen